makon zai wanne na gode dai zami zabe yan uwa kai ku zo mi zabe mun yan uwa na zami zabe yan uwa yan Nijar manya har yara idan zami zabe ito mu dauzo mamman Usman barin gani barin duba na gode babanmu ne ba mamman Usman yi mana komai na gode can daga zaki shege ya bar daji koyo Allah ya shigo gari neman taimako yake wai shi zaki kaji dan banza kai zaki an ji kumiya an shigo gari gaban yan yara gaban manya har da matasa ka ba nan tsohon rakumi ya shigo gari sai faɗi yake Allah ya ja da kwananka shi kuma na cewa dan uwarka jale mu ka gani a yanzu taimako muke nema dan sun yi mu za su kai mu ba za mu kai ku ba za mu kai ku can France mun ci kudin kasa mun yi sace-sace mun kai can Faransa za mu kai ku can ma'aje a ba mu gudun domin sun fi mana ku na gode siyasa ta zo za mu ci zaɓe insha Allah mamman Usman babanmu idan Allah ai mana mulki me gaskiya dan Allah ai mana mulki babanmu dan Allah ai mana mulkin yan kasa wayani tarayya ta haɗa kayanta ta bar Nijar duk sun zere can daga bazin wai an zo kanka dambu in yayi yawa baya jin mai haka yake zaki to ina